kai gyara an gaishe ya kyauta. Ga kayansa dan yoma ne yana da waya ne ko kuma yana da ita shi ya sani ai. Ya gaya muku sunan shi? Shi soyayya da kauna ya nuna wa Maryam yaya. Kiyayya wai ke yake wa kanshi ne ya gaji da rayuwa ne. Mahaukaci ne kai baka da hankali yaro. Ba zai ka so manzon Allah ka sosai da sosai. Da ka manzon Allah kace za ka mutu. Ka fata ran da kan manzon Allah shi ne. Da kake son ta kana son manzon Allah da tuni ka faka. Ba ta ma san kana yi ba. Kai yanzu ba. Kai shi asibiti. Ai asibiti ne da ku. Kai shi asibiti da ku. Kawai ka tashi ka zo tattare ku zashi fa. Ina so uku kai na tantin zai so uku yana washe gari kuma wanda zai kai shi mai roba ta zo alinuhu ne ya kira ta ina da kai yobe ya ci wata daga yau wanda wai ba haka za ku wai wannan duk ba ta zo ga cikin ne saboda idan ya ci wata mare shi ku gyara kare gani kai ku gyara kare bidiyo duniya za ta ganka kwara kai namijin kokari ku kira su mana ku kai namijin kokari ko yanzu ka wuce haka haka bane a kai shi wai a kira tana wajen aikin ta a kai shi mai fasa aiki ne gashi ya zo gade dangi ya zo ya faɗi rif zai kashe kai shi Allah ya kiyaye gashi can ana ƙoƙarin cuku-cuku na gashi kai ku gyara min ɗau bidiyon shi zan sa YouTube ne saboda wanda ba su gani akan Maryam Yahaya ya sha abu zai kashe kan shi gashi can uwa dai yana kyamata shi yayi can tunda shi ya so ya mutu don uwatar ka mutu kafiri in ka mutu ita ta tafi kenan Maryam Yahaya shi ya sani bai farba ta zo ba fa dan durin wani shi ya kashe kanshi ma ya mutu aikin banza a banza akan Maryam Yahaya ya sha fiya Maryam Yahaya yake so ya gani wai ba shi da suna ne bai gaya muku sunan shi ba yana da daraja so uku fa yana tantin din shan fiya don wata